ina gaishe kwa bokena ta ya za gara jin dadi a lokacin zafi mai matukar tsanani. Wannan na'ura wato na'urar fasa kankara zai taimaka. Yanzu bari nuna muku ta yaya za a iya amfani da ita. Ready, go! A few moments later. Tada! Gashi an gama. Yanzu bari in ƙawata ita. Wow. Bari in dandana. Akwai sanyi. Amma na ji daɗi ko da akwai rana sosai a waje.